بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آيات نسيها بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. الحمد لله وكفى وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ثلاثة شهر رمضان هجرة الأولى لحدود 40 هدو لا ربا يوم الأربعاء شهر رمضان هجرة دبودا دري حدود 40 هدو دري دا بيار غوتم هدو أكاني شكرا تدوبي دا شرند أوكو منكسا قرشان سورة الأحزاب. أيو دام كانت آية غداني إن شاء الله يتشي آية تهم سندشدا وأن آير
تنا الأكل بياني أكن صلاتي كأنبي محمد إن الله وملائكته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الله وملائكته للي الله دملائكونسا يصلون على النبي سنين صلاتي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا يا قوانا نسكي إيماني صلوا عليه كي صلاتي عليه وسلموا تسليما كما كي سلم عليه idan aka ce sallimu taslima yana da ma'ana da yawa amma dai ma'anar da tafi bayyana game da cewar wa sallimu taslima shine ku yi sallama ga annabi Muhammad sananniyar sallama shi yasa aka kawo taslima ya zama taukidi ku yi sallama sai aka zaka iya cewa wace sallama sai aka ce taslima sallama dai da kasani wannan ya zo ta fassaran al-Imam al-Alusi a tafsirin sa ruhul ma'ani game da ita wannan aya wato idan Allah ya ce wa sallimu taslima Allah yana nufin ku ce assalamu alayka ayyuhan nabiy domin wannan ita ce sallama sananniya ita ce sallama sananniya domin ita ce annabi Muhammad da kansa ya karantar so wa taslimu taslima kalmat tasliman yana gwada ba kowace sallama za ka yi ga manzon Allah ba da Allah ya ce wa sallimu ku yi sallama da ya bari haka ba mamaki kana iya daukan fahimtar babu laifi kai kowace sallama ga manzon Allah to amma sai Allah ya ce tasliman kaga idan yace tasliman ya ayyana sallamar da yake so kai ta ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ka dubi ayan nan ayan ta rabu kashi biyu tana magana ne akan abubuwa guda biyu na daya tana ba mu labari labarin mai darajar annabi Muhammad inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi farkon ayan kenan lallai Allah da mala'iku suna salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaga wannan labari ne Allah yake gaya mana abinda mu ba mu sani ba mutane ba za su iya sani ba saboda mutane ba su jin abinda ke faruwa a sama to sai Allah yake gaya mana abinda ke faruwa Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi Muhammad to sai ya ba mu labari sai ya mana umarni shine rabin ayan ya ayyuhan lazina amanu ya ku wanda suka gaskanta sakon Allah kamar ana cewa ya ku musulmai sallu alaihi kuma ku yi masa salati wa sallimu taslima kuma ku yi masa sallama sananniya dan aka ce Allah yana salati ga annabi Muhammad me ma'anar salatin Allah ga annabi ma ma'anar salati ala annabi ma ma'anar salati Allah ala annabi sallallahu alaihi wasallam me ma'anar salatin da Allah yake yi ga annabi Muhammad domin taba magana akai saboda dai ayar ta zo da farko inda Allah yake salati ga al'umar annabi Muhammad kaga akwai salatin Allah ga al'umar musulmai akwai kuma salatin Allah ga annabi sallallahu alaihi wasallam wancan mun kawo takaitaccen bayani game da sharhin wannan ma'anar salati wannan ya zo a littafin Fathul Bari a mujallad na 11 shafin 130 Ibn Hajar ya jera fahimtar malamai daban-daban fil muradi bi salati Allah alayhi wa salati al-khalqi alayhi
me ma'anar Allah yana salati ga annabi Muhammad me ma'anar umurnin Allah ayi ma annabi salati babu shakka akwai bukatar ka samu bayani domin da yawa akwai mutumin da yana salati ga annabi amma bai san me ake nufi ba bai sani ba shi dai yana yi to idan aka ce Allah yana salati ga annabi me ake nufi akwai bukatar musulmi ya san wannan ibn hajar yace awlal aqwal ma taqaddama an abil aliya fasara dai da tafi inganci ita ce fasaran abul aliya wani babban tabi'i wanda ya yi zamani da manyan sahabban annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shine al-imam rafi'u akan ce mai rufai'u bin mihran al-muqri masanin al-qur'ani wanda ya rasu a hijira ta 93 bayan rasuwar manzon Allah da shekara 81 yace ma'ana salatillahi ala nabiyyihi idan aka ce Allah yana salati ga annabinsa ma'anarta sana'uhu alaihi wa ta'zimuhu Allah yana yabon annabi Muhammad kuma Allah yana ƙara ma annabi girmamawa yana ƙara masa girma Allah yana ƙara ma annabi girma kuma Allah yana yabonsa a sama wajen mala'iku wa salatul mala'ikati wa ghairihim alai to idan aka ce mala'iku suna salati ga annabi Muhammad me ake nufi talabu zalika lahu min Allah ta'ala idan mala'iku suka yi salati ga annabi abinda ake nufi suna cewa Allah ka ƙara yaba wa annabi Muhammad Allah ka ƙara ma annabi Muhammad girma wannan ita ce addu'an da mala'iku suke yi manzon Allah saboda haka roƙon mala'iku suke yi Allah ya ƙara mai ya ƙara yaba wa annabi kai ba za ka gane ba yabon Allah ba ƙaramar daraja ba ce idan Allah ya yabi bawansa to wannan bawan ba zai taɓe ba har abada ba zai taɓa taɓewa ba wanda aka ce maka Allah ya yabe shi babu shakka ya samu daraja sai ga wanda ya san girman Allah Allah subhanahu wa ta'ala yana da halittunsa banda shi babu wanda ya san yawansu kuma wallahi halittun Allah sun fi ƙarfin na duniya da ka sani na duniyan da ka sani bai kai a ce maka an ɗebi kamar cokali guda daga ruwan teku ba halittan da ka sani na duniya ba duka ba ne girman Allah ya fi tunanin ɗan adam saboda haka kai mutum kana ganin girman Allah ne ta suranta inda kake kurum to ka suranta sama 7 ba wai sama guda ba cike suke da halittun Allah ba abin da annabi Muhammad yake bukata kamar ya samu yabon Allah saboda haka idan Allah ya yaba ma annabi an gama babu shakka ya samu shaidar Allah ko da dai manzon Allah yana cikin ulul azmi minar rusuli amma bai gushe ba yana fatar ya ƙara samun yardan Allah saboda girman Allah annabi fatansa kenan ya ƙara samun yardan Allah da yabon Allah da girmamawan Allah kaga kai kana ganin kamar manzon Allah ya samu komi a'a shi manzon Allah yana fatan ya ƙara samun daraja a wajen Allah to saboda haka shi ma Allah da yake yana son annabi sai yake yaba masa wannan yabo da Allah yake ma annabi a sama sai ta zama kamar annabi ya samu biyan bukatar shi saboda haka idan Allah ya yaba ma annabi sai ya ƙara samun girmamawa saboda duk halittun Allah suna sani to wannan ba shakka girma ce wanda babu kamanta matsayi ne mai ɗaukaka idan aka tambaye ka me ake nufi da salatin Allah ga annabi Muhammad wannan ita ce fassara mafi inganci salatin Allah ga annabi shine yabon Allah gare shi da kuma girmamawa salatin mala'iku ga annabi Muhammad shine talabu zalika lahu min Allah ta'ala mala'iku suna neman Allah ya ƙara yaba ma annabi Muhammad Allah ya ƙara girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
saboda المراد طلب الزيادة أي أن ya riga ya samu girma ya samu yabon Allah to me ake nufi da salati salati shine kana roƙa ma annabi ya dada samun girmamawan Allah ya dada samun yabo na Allah wa amma salatul mala'ikati wal adamiyyin amma salatin mala'iku da ƴan adam kamar misali yanzu da kake salati ga annabi Muhammad me ma'anarta kana cewa Allahumma salli ala Muhammad ai dan kace Allahumma salli ala Muhammad ka ce Allah ka yi salati ga annabi Muhammad me ma'anarsa fahiya su'aluhum Allah ta'ala an yaf'ala zalika bihi kana da roƙon Allah ne ya ƙara yaba ma annabi kuma ya ƙara ba da girma ga manzon Allah shine ma'anar salati wannan fasara ce ta Abul Aliya Abul Aliya kuwa kamar yanda karatu ya gabata akai saurayi ne a zamanin manzon Allah amma Allah bai nufe shi da musulunta ba sai a bayan rasuwar annabi Muhammad da shekara biyu babban masani ne ko masanin alqur'ani yana daga cikin manyan mutane shi ya wannan fasara don haka yasa Imam Bukhari ya dauki wannan fasara saboda fasaran ta dace da ayoyin alqur'ani kuma ta dace da hadisan manzon Allah don haka akwai fasara da zaka ga malamai suna yi na kalmar salati ba mamaki ka ji wani ya kawo fasarar sa da ta saba ma wannan amma ka sani ba za ka taba samun fasaran kalmar salati fiye da wannan fasara da muka gabatar ba ba za ka taba samu ba har ma malamai sun yi raddi martani sosai kamar Ibn Hajar kamar Ibn Qayyim al-Jawziya a littafin sa Jala'ul Afham akwai littafin Ibn Qayyim da ya rubuta akan salati ga manzon Allah shine Jala'ul Afham shi kuma Ibn Hajar yana sharhin wadannan hadisai da muke karantawa a littafin Fathul Bari haka nan al-Imam Muhammad Ibn Ahmad As-Safarini mai littafin Sharh Manzumat al-Adab sannan akwai ibnu usaymin a littafin sa sharhul mumti yana juz'i na uku shafi na 163 wadannan malamai sun tabbatar da ba a fassara salati da rahama ba a fassara salati da rahama don haka ma duk wani salatin da ka ji kalmar rahama ta fito wannan salatin bai inganta daga manzon Allah ba lam yasbut kamar misali Allahumma salli ala Muhammadin can sai ka ce warham Muhammadan Allah ka yi rahama ga annabi Muhammad Allah ya riga ya rahama sa ga manzon Allah wannan kalmar babu ita al-Imam al-Husayn bin al-Hasan al-Halimi yana cikin malaman farko shekarar sa 1106 rabuwan sa da duniya Allah madaukake masa rahama al-Imam al-Halimi babban malami ne yace fa ma'ana qaulina idan muka ce Allahumma salli ala Muhammadin ma'anar abinda muka faɗa shine Allahumma azzim Muhammadan ya Allah ka ƙara girma ga manzon Allah in ka ce Allahumma salli ala Muhammad abinda kake nufi Allahumma azzim Muhammadan Allah ka ƙara girma ma annabi Muhammad wal muradu kuma idan aka ce to me ma'anar wannan addu'an da ake ma annabi ma'anarta ta'zimuhu fi dunya abinda kake roƙa ma annabi shine Allah ya sa annabi ya ƙara samun girma a nan duniya ba kuma nan duniya ba kadai a nan duniyar idan ka ce Allah ka ƙara girma ma annabi wato kana nufin Allah ka ƙara ma annabi Muhammad girma bi ila'i dhikrihi ka ƙara ɗaukaka sunansa a duniya kuma in ka lura da salati da muke ma annabi Allah ya karba
ka dubi salatin da muke wa annabi tunda muna roƙa ma annabi Allah ya ƙara masa girma wallahi Allah ya karba domin a duk duniya a yau kai tunani akwai dan adam da girman sa yake manzon Allah saboda ka salatin mu ya karbo babu mutumin da darajar sa ta kai ta manzon Allah wannan ba wai maganan korafi saboda muna son annabi bane haka din ne wallahi haka din ne domin kai ka sani duk wanda aka taba a duniyar nan za a kwana lafiya amma banda manzon Allah duk wanda ka taba a duniyar nan kana iya kwana lafiya amma wallahi banda annabi Muhammad me yasa saboda wannan salati da muke yi ga manzon Allah don haka in ka duba a gabacin duniya tsoron sa ake yammacin duniya tsakanin kafirai zalla amma wallahi suna tsoron manzon Allah saboda me saboda sun san girman shi shekararsa 1400 rabuwansa da duniya ba mu mai ce maka ga hoton shi amma wallahi duniya ta sani ba wanda zaka taba kaga fushin Allah a nan duniyar kamar manzon Allah to wannan shine ma'anan Allahumma azim Muhammadan in ka ce Allahumma salli ala Muhammad Allah kai salati ga annabi Muhammad abinda kake cewa wannan sunan Allah karka kaskanta shi har tashin kiyama kuma abinda yake faruwa kenan babu sunan da Allah ya girmama shi kamar sunan annabi Muhammad babu sunan da ke da daraja irin ta manzon Allah bayan shi kansa yana da daraja sunan sa din ma tana da daraja ya akai annabi ya samu wannan saboda haka zaka ga gidan musulmi akwai Ahmad akwai Muhammad duk daiwa ake hararowa ai manzon Allah ne ko akwai Mustafa idan aka ce Bashiru shi ake hararowa duk wanda kaji an masa inkiya da awwalu da sani kaman a arewa kenan awwalu sani salisu rabi'u hamisu duk waɗannan inkiyar waye manzon Allah don haka yasa in ka ce zaka kirga mai sunan annabi Muhammad wallahi ake ya same ka kuma babu dalilin da yasa kaga kowane gida ana son a sa suna irin nashi sai dalilin Allah ya amshi salati da ake ma annabi Muhammad wannan fasara da muka yi fasara ta al-Imam al-Halimi shi yake cewa idan ka ce Allahumma salli ala Muhammad ma'anarta Allahumma azim Muhammadan Allah ka ƙara girmama annabi Muhammad sannan idan kai wannan addu'a ma'anarta ta'zimuhu fi dunya a nan duniyan ka girmama shi bi ila'i zikrihi ka ƙara ɗaukaka ambatonsa wa izhari dinihi kuma ka ƙara bayyana addininsa in ka lura kusan kullum musulunci da daga karɓuwa yake yana shiga inda da bai taɓa shiga ba wa ibqa'i shari'atihi Allah ka tabbatar da shari'ar manzon Allah idan kana ma annabi salati kamar musulunci kake wa addu'a kuma girmama wanda kake roƙa ma annabi ba ta duniya kadai ba wa fil akhira alahira ma Allah ka ƙara girmama annabi Muhammad bi ijzali masubatihi ka ninninka masa lada ai ba shakka dama babu mai lada kamar manzon Allah saboda babu mai al'umma kamar shi kuma duk wanda ya shiryar da mutum guda yana da lada to in ka dubi shi ko manzon Allah da ya shiryar da duniya fa ai babu wanda ladan sa yake yawan nashi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa tashfi'ihi fi ummatihi kana cewa alahira Allah ka ba mu annabi damar ya ceto ga al'ummarsa wa ibda'i fadilatihi kuma alahira ma kamar yanda Allah ka bayyana girman annabi a duniya Allah ka bayyana girmansa a lahira duk wanda yana karkashin Allahumma salli ala Muhammad Allah ka ƙara bayyana girman annabi a lahira saboda haka yasa annabi da kansa ya bada labari akwai muqamin da Allah zai ba shi yasa ake kira al-maqamul mahmud al-maqamul mahmud makami na yabo saboda duk duniya daga dan adam na farko har na ƙarshe sai kowa ya ga darajar manzon Allah me yasa saboda ash-shafa'atul uzma Allah ya ki yayi mu mutane hisabi saboda haka an tsaya a filin hisabi shekara 50
saboda fushin Allah Allah yayi fushi Allah yayi fushi saboda haka ga mutane a tsaye bai mai musu hisabin ba waye isa ya roki Allah kai hakuri Allah kai mu bayi hisabi to ka san roƙon Allah ba kowa ke yi ba sai manyan mutane to nan ne za a je ceto kuma duk annabin da aka nemi wannan ceto zai ce ba aikin sa bane wane shi fushin da Allah yayi a ranan bai taba yin irin sa ba shekara 50 Allah yayi fushi bai yi hisabi ga bayi ba karshen ta dai wannan damar sai ta dawo ga annabi Muhammad wannan shi ake cewa al-maqamul mahmud wanda annabi zai yi sujuda ga Allah Allah ya karantar da shi nau'ukan zikirin da zai yi waɗannan nau'ukan zikiri da su ne zai yi tawassuli a dalilin haka Allah zai karba addu'ansa a yi hisabi ga mutane to a wannan lokaci kaga duk duniya kowa zai ce kai waye wannan kowa sai ya tambaya mu dai musulmai mun riga mun san shi da ma amma kafiri bai sani ba sai an gaya masa Muhammadu ne yayi wanda baka so din nan to a dalilin sa ne yanzu ma kake samun hisabi wannan shi yasa aka ce duk dan adam sai ya yaba wa manzon Allah kowani mutum al-maqamul mahmud da annabi ya faɗa yace kuma wallahi ba alfahari nake muku ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to shine al-imam al-halimi yace wa ala hadha saboda haka wal muradu bi qawlihi ta'ala wannan ayata 56 da Allah yace inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi lalle Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi ya ayyuhal ladzina amanu ya kodan suka yi imani sallu alaihi ku yi salati gare shi me ake nufi da ku yi salati gare shi sai al-imam al-halimi yace ma'anata ud'u rabbakum bis salati alaihi ba wai salatin da zaka yi masa wani abu bane idan ka ce allahumma salli alaihi kaga ka mai da abin ga Allah ne saboda kai baka san irin girmamawar da Allah zai ma annabi ba saboda haka sai ka ce Allah ka masa salatin kaga ka mai da salatin ma ga Allah saboda haka waye mai yin salatin ba kai bane kuma ba mala'iku bane gaba ɗayan mu ba mu yin salati ga annabi ba mu iya yi waye ke da ikon salati ga annabi Muhammad shine Allah saboda haka in ka ce Allahumma salli ala Muhammad kamar ka mai da amin ne ga Allah ya Allah kai salati ga annabi Muhammad to cewar ka ya Allah kai salati ga annabi Muhammad sai al-imam al-halimi yake cewa wannan shi yake nuna kana roƙon Allah ya ba da girmamawarsa ya ƙara yabon shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam wannan duk bayanin yana cikin Fathul Bari mujallad na 11 shafi na 16 kuma ya zo ta bayanin Ibn al-Asir al-Mawsili al-Jazari mutumin Ibn al-Asir wanda ya rubuta An-Nihayat fi Gharib al-Hadith a juz'i na 3 shafi na 50 Ibn al-Asir shi ma dan ba malami na yau ba shekara 838 da mutuwa Allah ya mishi rahama yace wa qila al-ma'na abin nufi lamma amara Allah subhanahu bi salati alayhi Allah ya yi umarni a yi salati ga annabi Muhammad wa lam tablugh qadar al-wajibi min dalika sai ya zama gwargwadon salatin da kake wa annabi bai ma isa ba bai ma isa ba ahalnahu ala Allah tunda bai isa ba sai Allah ya koya mana mu mayar da salatin ga Allah shi zai yi ma annabi isasshe mu salatin da muke gargade duk salati da kake wa manzon Allah amma bai isa ba wallahi darajar manzon Allah ta fi duk inda kake tsammani saboda in banda annabi wallahi halakakku ne gaba ɗayan mu ta dalilin manzon Allah muka samu tsira saboda haka wai idan akwai abin da za ka yi ka ce ka saka ma annabi ina ba za ka iya ba babu tunda Allah ya ce mu yi salati salatin da za mu yi daidai ba za mu iya ba
to sai muka mayar da salatin ga Allah inji ibnu al-asir shine sai ka ce allahumma salli anta ala muhammadin mu dai mun kasa saboda haka kai Allah kai ya kamata kai salatin nan yanda ya dace ga manzon Allah me yasa li annaka a'lamu bima yaliqu bihi saboda dukkan mu ba mu san irin darajar da ta dace da manzon Allah ba kai ne kafi kowa sani saboda haka kai ma annabi wannan salati to duk sa'ilin da kace Allah kai salati ba shakka ka daraja annabi wajen Allah tabaraka wa ta'ala sannan ya nuna cewar akwai godiya a zuciyarka game da abin da manzon Allah ya aikata wannan ma'anar kalma ta salati kamar yadda muka faɗa ma'anar ta girmamawa ce da kuma yabo to sai ibnu hajar ya ce wala yu'akkiru alaihi atafu alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi alai ko da yake kaji ana cewa wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi misali Allah kai salati ga matansa Allah kai salati ga zuriyarsa Allah kai salati ga masoyan manzon Allah wannan kalmar da kake faɗa fa innahu la yamtani'u an yud'a lahum bi ta'zim wannan dai har yanzu ma'anar girmamawa ne kake faɗa wato Allah ka ƙara girmamawa ka ga annabi Muhammad matansa ma Allah ka ƙara musu daraja ƴaƴansa ma Allah ka ƙara musu daraja wannan shine ma'anan Allahumma salli alaihi wa ala alihi ista'zimu kulli ahdin bi hasabi ma yaliqu bihi ba shakka Allah zai girmama kowanne kuma girmamawa wanda Allah zai ma annabi ba shakka ba irin girmamawa da za a yi wa iyalan manzon Allah bane kaga kowanne da irin girmamawa da Allah zai bashi ma taqaddama an abul aliya azhar shine yake cewa to fassaran dai da abul aliya yayi babu shakka ita ce fassara mafi inganci game da ma'anar salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-imam al-khattabi shekararsa 1056 rabuwansa da duniya Allah ya masa rahama yace as-salatu allati bi ma'na at-ta'zim wa at-takrim salati mai ma'anan girmamawa shi wato babu wanda ake ma sai annabi Muhammad wannan salatin ya takaita gare shi salati mai ma'anan girmamawa wa takrim da darajawa la yuqalu li ghayrihi wannan salatin ma'anarta ba ta tabbata ga wani wallati ya'ni du'a amma idan aka ce mufa mu ma akwai salati da Allah yake mana akwai salati da mala'iku suke mana akwai salati da muke majuna to wannan kalmar salati a tsakanin mu in dai ba salati ga manzon Allah bane baya daukar ma'anan girmamawa yana matsayin addu'a ne wat tabriku yuqalu li ghayrihi saboda ka duk wata kalma na salati idan ba ga annabi Muhammad bane to ma'ananta addu'a ce kuma shi da kansa manzon Allah ya faɗi haka kuma za ka gani kamar littafin an-nihayat fi gharibil hadis yana juz'i na uku shafi na 50 akwai hadisin Abu Huraira wanda annabi sallallahu alaihi wasallam a cike yake cewa idza du'iya ahadukum idan aka kira ɗayanku zuwa ga walima falyujib to ya kamata ya amsa to sai annabi ya ce fa in kana sa'iman idan azumi yake yi falyusalli sai yayi salati wa in kana muftiran idan ko baya azumi fa falyat'am sai ya ci abincin walima me ake nufi da sai yayi salati kamar misali mutum ya kira ka zuwa ga walima ya kira ka zuwa ga walima kuma kana azumi ba a ce ka karya azumin ba abinda annabi yayi umarni shine kada ka karya azumin amma ka yi ma mai walimar addu'a sai annabi ya kira addu'ar da sunan salati ka yi masa salati falyusalli me ma'anan falyusalli falyad'u li ahli at-ta'ami bil maghfirati wal baraka abinda ake nufi shine tunda an kira ka walima kuma kana azumi sai ka yi addu'a wanda ya shirya wannan walimar Allah ya masa gafara Allah ya ƙara albarka ma dukiyarsa
wannan addu'a da kai sunanta salati so in banda annabi muhammad babu wani mutumin da ma'anar salati ya take daukan girmamawa da kuma yabo ga Allah tabaraka wata'ala gare shi wato annabi ne kadai mu kam idan ka ji an ce ana mana salati wato ana addu'a kenan mala'iku suna mana salati ma'anata mala'iku suna roƙa mana Allah ya gafarta mana Allah ya ƙara mana albarka to wannan ma'ana guda biyu sune wannan suka tabbata na fassaran kalmar salati ga annabi da kuma salati ga al'ummarsa wannan shine abu na farko abu na biyu me ya hukuncin salati ga annabi muhammad ita wannan aya ta dauki bayani mai yawan gaske amma waɗannan bayanai guda biyu sune kada zamu yi bayani na farko mun gabatar shine akan ma'anar salati ga annabi na biyu menene hukuncin salati ga annabi muhammad akwai malamin da ake kiransa ibnu abdul barri mai sharhin muwatta kitabut tamhid shekararsa 981 rabuwansa da duniya Allah ya mishi rahama ابن عبد البر كتاب التمهيد شرح موطا الجزء 16 شافين 91 يجي اجمع العلماء ما لم يكب فهمت ستات ايا على ان الصلاة على النبي شي صلاتي على النبي محمد فرض واجب على كل مسلم farilla ne kuma dole ne akan kowani musulmi farilla ne kuma dole ne mai dalili sai ce saboda wannan aya ya ayyuhallazina amanu Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani sallu alaihi ku yi salati ga annabi muhammad kaga an samu umarnin Allah Allah ya kira muminai mu yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam wa sallimu taslima kuma ku gabatar da sallama gare shi to wannan babu ko sabani akai inji ibnu abdul bari saboda wannan umarni na Allah shi yasa salati ga annabi muhammad ya zama dole salati ga manzon Allah ya zama dole amma ta inda aka samu sabani mata tajibu yaushe ne salatin yake zama dole yaushe ne tunda Allah ya kira mu Allah ya ce ku yi salati ga annabi muhammad amma Allah bai gaya mana lokacin ba ai ko ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima shikenan ya ku waɗanda suka yi imani ku yi salati ga annabi muhammad Allah bai ce da safe da yamma a'a Allah bai ce in kun yi karatun alqur'ani babu bayanin lokaci illa dai ya gaya mana dole ne mu yi salati ga annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam saboda haka inda malamai fahimtarsu ta saba kawai shine mata waqtuha yaushe ne lokacin da salati yake zaman dole wa mawdi'uha kuma a ina ne salati yake zama dole yaushe ne kuma a ina to wannan gaskiya an samu sabanin fahimta saboda me saboda shi Allah tabaraka wa ta'ala da ya umarni a yi salati ga annabi bai bayyana amsar waɗannan fillafilla ba akwai hikimar Allah mecece hikima saboda shi salati ga annabi alkhairi ne saboda haka idan mutum ya rike salati da'iman yayi abu mai kyau kaga ba ma ma'anar a sa maka lokaci ya ce ya ku waɗanda suka yi imani ku yi salati ga annabi da safe a'a to idan aka ce a yi da safe in na safen ya kubuce ka ka bar salati kenan ba za ka yi ba a ranar to sai Allah bai sa lokaci ba Allah bai ce da safe ba Allah bai ce da yamma ba Allah bai ce da daddare ba ko a lokacin kwanciya babu wani lokaci da Allah ya kayyade a wannan aya to amma in ka dubi fahimtar al-Imam Malik da fahimtar al-Imam Abu Hanifa waɗannan manyan malamai guda biyu suna cewa إن الصلاة على النبي فرض في الجملة بعقد الإيمان الإمام مالك الإمام أبو حنيفة سكتشي شي صلاتي فرلاني سوداء أرأي ورقا
idan ka taba yin salati sau daya ga annabi Muhammad to wannan farillan umarnin da Allah ya mana ka riga ka sauke saboda haka ba za a kama ka da laifi ba wallahi ta'ayyanu zalika fi salati idan aka ce ka sauke ashe kaga kenan ko a sallah ma bai zama dole ba a rayuwarka kai salati sau daya ga manzon Allah idan kai wannan salati an gama kuma babu shakka shi din ma alkhairi ne saboda me saboda don kai wa annabi salati sau daya kar ka dauka ko salati ya kare da a ce kowanne musulmi zai yi wa annabi salati sau daya har tashin kiyama ba za a gushe ba ana salati ga manzon Allah saboda me a lokacin da kake salatin lokacin wani yake mutuwa lokacin ake haihuwar wani kaga kenan kai ka gama naka wani kuma yanzu ne zai fara don haka salatin nan in ma ka kaddara mutum zai yi sau ɗaya ne a rayuwarsa wallahi ba a gushewa ana salati ga annabi har tashin kiyama saboda yawan mabiyan annabi Muhammad Allah ya yi ma annabi jama'a ba ta wasa ba kuma jama'ar karuwa suke kuma babu ranar karewa sai tashin kiyama musamman da idan aka dace ana son sunnar manzon Allah misali kaga idan mutum aka ce yana da mata hudu yaransa 30 a gidan kowane yaro yana ma annabi Muhammad salati kaga karuwa ake ko wannan salatin ba zai ragu ba akalla gudummawar mutum daya ya samar da mutum 30 masu salati ga annabi Muhammad don haka yasa riko da sunnar manzon Allah sai zama shine babban soyayyar ka ga manzon Allah idan kai riko da sunnar annabi to wallahi kai abu mafi girma wanda yake zama shaida a ranar kiyama wannan shaida ita za ta tabbatar kai masoyin manzon Allah Allah ka samu tabbata da alamomin samun shaidar Allah wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik al-Imam Abu Hanifa man salla ala nabiyyi fi tashahhudi marra wahida fi umurihi faqad saqata fardu dhalika anhu kaga kenan idan aka taba samu kana sallah sai kai salati sau daya a tahiyya baka sake yin salati ga annabi ba a fahimtar al-Imam Malik da al-Imam Abu Hanifa sallar ka tayi kuma baka yi laifi ba ka sauke farillan da Allah ya dora maka amma al-Imam Shafi'i yace la ba haka bane al-Imam Shafi'i yana ja game da wannan fahimta yayi jayayya game da wannan hukunci yana cewa idza lam yusalli al-musalli ala an-nabiy fi at-tashahhud al-akhir ba'da at-tashahhud idan har aka samu musulmi yayi sallah yayi tahiyya a zaman karshe wa qabla at-taslim kafin yayi sallama lam yusalli ala an-nabiy bayyi salati ga annabi ba al-imam shafi'i yace a ada salata wannan sallar bata yi ba sai ya sake idan har aka samu kai sallah akalla sau daya baka yi salati ga annabi Muhammad ba wannan sallar taka bata inganta ba sai ka sake wa in salla alaihi qabla zalika lam yujzihi misali ai a ranar kai salati ga annabi sau 100 amma da aka zo sallan azhar sai ka manta salati ga manzon Allah al-imam shafi yace wadancan salatoci da kai wa annabi darajar su bata kai wannan ta sallan ba saboda ka sallaka bata inganta ba domin a cikin sallar babu salati ga manzon Allah ma'ada salati don haka sai ka sake sallah me hujjar al-imam shafi'i yace bi qawlihi fi hadhihi al-mas'ala inna allaha azza wa jalla amara bi salati ala nabiyyihi kaga ayar al-qur'ani muka karanta suratul ahzabi Allah yayi umarni a yi salati ga annabi Muhammad Allah da kansa yayi umarni a yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba kuma salatin kadai ba a ƙarshe Allah ya ce wa an yusallima alaihi taslima wa an yusallama alaihi taslima ayi sallama ga annabi Muhammad bayan salati ayi sallama ga manzon Allah to wannan gefen alqur'ani kenan Allah ya ce mu yi salati ga annabi mu yi sallama gare shi
To, summa jaa amruhu bit tashahhudi. Shi da kansa manzon Allah sai yayi umarni a ko ayi tahiyya a sallah. Amara bit tashahhudi. Wa annahu kana yu'allimu ashabahu zalika. Sahabbai suka ce annabi yana koya musu yin tahiyya. Tahiyyar sallah annabi yana koya musu. Ya ba ma tahiyya muhimmanci ba na wasa ba. Annabi ya ba ma tahiyya muhimmanci yanda ya ba ma koyar da alqur'ani muhimmanci haka ya ba ma tahiyya muhimmanci saboda haka annabi ya dage yana ta koya ma sahabbai su rika yin tahiyya kama yu'allimuhum surata min alqur'an kamar yanda annabi yake koya musu sura ta alqur'ani wa qala lahum innahu yuqalu fi salati la fi ghayriha kuma annabi yana gaya musu za su yi tahiyyan nan a sallah ba wai a waje da sallah ba ba a yin tahiyya a wani guri in ba a cikin sallah ba yana gaya musu a cikin sallah za a yi wa qalu to sai suka ce qad alimna assalamu alayka yanzu dai mun gane sallama da kace mu yi maka a sallah ake yi mun fahimta kuma ka gaya mana a kowace sallah in ka dubi tahiyya da kyau tana karantar da me tana karantar da rabin umarnin Allah saboda a cikin tahiyyan nan akwai inda kake cewa assalamu alayka ayyuhan nabi wannan kalma da ka faɗa assalamu alayka ayyuhan nabi kaga ka sauke umarnin Allah inda Allah ya ce wa sallimu taslima ashe tahiyya ba za ka ce mata nafila ba ba za ka ce mata sunna ba tahiyya farilla ce saboda ta dace da umarnin Allah shi yasa annabi ya dage yana koya masa sahabbai domin in kai tahiyya wannan tahiyyar ta saukar da wancan umarni na Allah to sai sahabbai suka gane abinda annabi yake nufi saboda haka sai suka ce mun fahimci yanda za mu yi maka sallama fa kaifa salatu saura ɗayan ya za mu yi maka salati kaga sahabbai sun gane idan Allah ya ce a yi abu babu mai koyar da yanda za a yi abun sai Allah shi kansa ba kai za ka yi ba idan Allah ya ce a yi salati to ba kowa zai tsara salatinsa ba wani salati ne wani salati yake inganta sai mu koma mu ce ma Allah to ya ake salatin abinda sahabbai suka yi wa manzon Allah kenan Allah ya kara musu yarda suka ce to mun fahimci sallamar da za mu maka kaifa salatu ita kuma shi kuma salati yaya za mu yi fa kala sai annabi ya ce kulu ku ce اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الإمام الشافعي يقول وعلمهم ذلك النبي ده كنسا يكويا مسحبي كاغا يكويا مس سلمى يكويا مس صلاتي كما إن كان ركوع تصلكا zaka yi tahiyya in kai tahiyya ka gabatar da sallama sannan kai salati ga manzon Allah kaga an samu sallu alaihi wa sallimu taslima saboda ka duk sa'ilin da kai sallah ka sauke wannan umarni na Allah da yazo a cikin alqur'ani to al-imamu shafi'i yace innahu kana yu'allimuhum zalika fa allamahu annabi sai ya karantar da su wa qala lahum a lokacin da annabi ya karantar da su salati sai ya ce to wannan shi ne salati sai ya ce assalamu kama kad alimtum sallama fa ai ko daga kun sani kaga da ya koya musu salati ya ce to ga salati din sallama fa ko daga kun sani wato ya riga ya koya musu fa dalla zalika ala anna salati alaihi fi salati qarinun at-tashahhuda Al-Imam Shafi'i yace in ka fahimci maganar nan zaka gane cewa da tahiyya da salati ga annabi kawaye ne wato ƴan uwan juna ne a haɗe suke a cikin sallah ba za ka raba su ba zai yiwu ka ɗauki tahiyya ka bar salati ga annabi Muhammad ba zai yiwu ba yace a tare suke a cikin sallah qalu wa wajadna al-ummata bi ajma'iha taf'alu al-amrayn Al-Imam Shafi'i yace kuma
kaga baya ga na baka hujja da ayar alqur'ani na baka hujja da hadisin manzon Allah yace barin baka hujja kuma da aikin musulmai al-imam shafi yace tunda manzon Allah yake duniya har zuwa yau shi ina ce haka mutane suke sallah yace haka ne to saboda sun tsaya makarantarwar manzon Allah kenan فدل ذلك على ان الصلاه عليه في الصلاه قرين للتشهد saboda da salati da tahiyya yan uwan juna ne al-imam shafi'i yace fala yajuzu an yufarraqa bainahuma ba daidai bane a raba tsakanin tahiyya da salati ga manzon Allah in ka raba tahiyya da salati kamar ka dauki rabin wannan ayar ne ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi sai ka ba sallimu taslima ko kuma sai ka tsallake sallimu taslima sai ka dauko ka tsallake abin nan ka kawo sallu alaihi sai ka dakatar ka bar sallimu taslima ko dai ka dauki sallimu taslima ka bar sallu alaihi kuma ba haka bane alqur'ani ya zo da su su biyu haka kuma sunnar manzon Allah ta zo da su a hade don haka sai ya tabbatar da doka la tatimmu salatu illa bihima babu sallar da za ta inganta sai an hada tahiyya da salati ga manzon Allah ko babu shakka gaskiya ne saboda duk abin da al-imam shafi'i ya faɗa gaskiya ne hujja ta tabbata a cikin alqur'ani kuma ta zo a hadisin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yace li'annahuma wirasatun ar-rasulillah abu biyu dinnan da salati da tahiyya haka aka gaje su daga manzon Allah wa ashabihi da sahabbansa wa sa'iril muslimin da sauran musulmai qaulan wa amalan in ka dubi tarihin musulunci haka abin yake haka ibadar musulmai take to wannan bayani na al-imam shafi'i shine bayanin gaskiya fahimta mafi inganci salati ga manzon Allah a sallah ba ganin dama bane dole ne salati ga manzon Allah a sallah dole ne meye dalili saboda annabi da kansa yace qulu ku rika cewa manzon Allah ya koya masahabbai su rika yi idan ka ce ba dole bane kamar kana cewa babu laifi mutane su daina yi annabi yace su rika yi kai kuma kace a su daina yi dan idan ka ce ba dole bane kamar kana cewa su daina salati ga manzon Allah kenan saboda ka dauke shi dole shine mafi tsira shi yake nuna zahiri umarnin Allah da kuma umarnin manzon Allah wannan fahimta zaka ganta a littafin al-mughni ta ibn qudama a mujallal na farko shafin 368 a kitabu salat yana bayani game da tahiyya da salati ga annabi muhammad haka nan bayanin al-imam an-nawawi shi ma a kitabul majmu shi ma yana kitabu salati juz'i na uku shafi na 444 to kuma in banda kokarin shedan ya raba mu da umarnin Allah kaga shi Allah da yace sallu alaihi wa sallimu taslima Allah bai ce a sallan farilla ba Allah bai ce a sallar nafila ba amma shedan sai yana shigo mana da kadan da kadan saboda ka sai a ce tahiyyan farko ai ba dole bane kai annabi salati tahiyyan farko to in jiwa tahiyyan farko kar a yi salati ga manzon Allah saboda ka kana sauri sharp sharp da an zo a tahiyatu lillahi salawat kana gamawa sai sallama saboda salati ga manzon Allah ya yi tsawo Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima kuma al-imam shafi'i ya ce da salati ga manzon Allah da tahiyya a tare suke ba a raba su wajibi ne a bar su a haɗe saboda ka in ka dubi littafin marigayi albani da ake kira sifatu salatin nabi in ka dubi littafin nashi na asali sifatu salatin nabi yana juz'i na uku shafi na ya kai shafi na 904 yana cewa kana yusalli ala nafsihi annabi ya tabbata yana makansa salati fi tashahhud al-awwali a tahiyar farko wa gairi a tahiyan farkon annabi yana makansa salati to kaga an samu hujja yana cewa rawahu abu awana
الإمام أبو أوانة يرويته ونن لبارن يرويته ونن حديثي لتافنسا دون هكا تند أنشي النبي ناي شيد كنسا منظر الله ناي صلاتي إذا يزون زمن تهيهم فرقو تو كي وجهودا كهجة كيد إتا ذاك كيين صلاتي منظر الله تهيهم فرقو كشي أي بكمات با وكما أبا دولة بني شي وابا دولة بني باشد معنا idan aka ce Allah yayi umarni ayi abu annabi ya karantar a aikaci kamar da Imam Shafi'i ya fada qaulan wa amalan annabi yayi shi a aikace kuma ya bada umarnin sa annabi ya bada umarni ga sahabbai ku yi kaza ku ce kaza kuma shi da kansa duk sa'ilin da annabi ya zauna zaman tahiya sai yayi salati ma kansa to sannan yanzu ka ce salatin ba dole bane kaga wannan babu shakka wata hanya ce da shi dan yake so ya raba mu da umarnin Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya kare mu faka don haka faka ma anna assalamu alai yushra'u fi kulli tashahhud tunda har aka ce ayi tahiyya a kowace zama ai an yarda kowanne zaman sallah za a yi tahiyya tahiyyan nan kuwa me kake yi assalamu ala nabi ne muhimmancin tahiyya kenan saboda akwai sallaman da ake yi wa manzon Allah السلام عليك أيها النبي كوكو السلام على النبي ورحمة الله وبركاته كاكد أن يوى النبي صلى الله تو تندكو ذا أيوى النبي صلى الله سيأنهد هذا صلاتي دان هذا سكي سواء في الجلوس الأول أو الآخر أو الآخر زمن فركوني زمان بيوني دون زمن دكي kai wa manzon Allah salati wannan shine mafi dacewa in kai wa annabi salati ka tsira ka bi umarnin Allah ka yi koyi da sunnar manzon Allah kuma ka bi umarnin manzon Allah to waɗannan dalilai guda biyu kadai sun isa su tabbatar maka cewa salati ga annabi dole ne ba wai mustahabi ko sunna bace ba wai mustahabi ko sunna bace me dalili na farko dalili na farko da yake nuna wajibcin salati ga manzon Allah shine ayar da muka karanta innallaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allah ya kiram ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi ku yi salati gare shi wa sallimu taslima kuma ku yi sallama ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaga an samu umarnin Allah ina kuma hujja ta biyu umarnin manzon Allah shi kansa annabi yace idza antum sallaitum alayya idan za ku yi min salati fa qulu sai ku ce allahumma salli ala muhammadin nabiyil ummi wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahima wa barik ala muhammadin nabiyil ummi wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid wannan yana cikin lafuzan salati ingantattu daga manzon Allah wannan lafazin ma ya hadisin yana da kyau yana sahihu abi daud hadisin 980 yana sahihu jami'i sagir hadisin 4414 da kuma hadisin 670 idan aka ce an samu umarnin annabi kaga ya tabbata ya tabbatar da umarnin Allah domin Allah ya gaya wa annabi ya saukar da alqur'ani don annabi ya mana bayani to gashi annabi ya bayyana mana annabi ya fada da bakinsa kuma ya aikata mun gani a aikace in ma baka gani ba an samu hadisai ingantattu da suka bada labari Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin da ya rubuta wanda babu kamansa na salati ga manzon Allah don ba a taɓa samun littafi kafin nashi ba bayan nashi ba mamaki za a samu waɗanda sun fi amma dai shi ya fara rubuta littafi da ya fi daraja a kan salati ga annabi Muhammad littafin da ya fi girma akwai waɗanda sun riga shi sun rubuta littafai amma za ka samu ƙanana ne littafinsa jala'ul afham jala'ul afham in ka dubi shafi na 249 to sai yake cewa ya rubuta littafi musamman akan salati ga annabi yace kaga ga umarnin Allah ta alqur'ani ga umarnin annabi ta hadisin sa
فدل على أنه حديث شرع التسليم عليه كما شرعت الصلاة عليه يند أك شرع أنت سلم على النبي هك أك شرع أنت صلاة على النبي لأن هك أحدثكي كما أكوي حديث عبد الله بن مسعود مسمى شما يبعد الأباري يتشي التفت إلينا رسول الله manzon Allah ya juyo ya kalle mu da ya kalli sahabbai yaji irin salatin da suke yi in yaji irin tahiyyar da suke yi sai ya ce ku daina idza salla ahadukum idan dayan ku yayi salla falyaqul sai ya ce kaga wannan kalmar tana nuna kowace salla sallan farilla sallan nafila sai kai tahiyya dan annabi yace idza salla ahadukum falyaqul idan dayanku yayi salla to ya tabbata a sallan nan yace attahiyatu lillah was salawatu wat tayyibatu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وأن حديث متفق عليه ينا صحيح البخاري وأن اللفظ ما دي زوبا نال إمام مسلم بني ينا صحيح البخاري باب ما يتخير من الدعاء بعد التشهد شيني حديث ينداري تقوى دا 30 دا كاقا النبي تبتر إذن دي أكي صلى تدولني أي تهيا وأن تهير مهمان تشيني tabbatar da sallama ga manzon Allah me yasa yake da muhimmanci saboda Allah ya mana umarni ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima to kaga in ka tsaya ga nan ma kadai babu shakka wadannan sun tabbata hujjoji babu mai iya kawar da su akan cewa salati da tahiyya a salla dole ne kuma karka dauka wai sai zaman tahiyya na karshe la har zaman tahiyyan farko saboda hadisi ya inganta annabi yana yin tahiyya yana yin sallama yana salati kai a tahiyyan farko annabi yana yin salati a tahiyyan farko ko da yake malamai suna tabbatar da ba dole bane sai an samu sau biyu din saboda umarnin ayi tahiyyan ya tabbata ne a hadisi a ƙarshen sallah zama na ƙarshe saboda haka wannan shine yake tabbata mahallin wajibi idan mutum bai yi ba sallarsa ta inganta dan baka yi tahiyya biyu dan baka yi salati sau biyu ba sallarka ba a cewa ta baci amma dai baka kyauta ba ya kamata kowane tahiyya a bi bayansa da salati ga annabi Muhammad to dalili na uku domin dalilai da suke nuna cewar salati ga annabi dole ne dalilan suna da yawa kaga mun ji guda biyu dalili na uku hadisin Jabir Jabir ya ce inna nabiyya raqan minbara annabi ya taba hawa minbari a garin Madina a wannan riwaya ta shi kenan domin hadisin waɗanda suka bada labari shi suna da yawa Jabir ya bada labari Abu Huraira ya bada labari kamar hadisin Abu Huraira shi ma ingantacce ne yana al-Musnad kuma yana sahihu Muslim babu ragima anfu man adraka abawaihi aw ahadahuma عند الكبر فلم يدخل الجنة حديثنا دوبي دا دريبي دا همسن دا دا كما سنن أكوي حديث كعب بن أجرة كاغا باين حديث جابر أكوي حديث كعب بن أجرة ينا صحيح الترغيب حديثنا دوبي دا دريشي دا دا سبعين دا بكوي كما حديث كعب بن أجرة يتي النبي مسمى يتي أكاو من بني دا أكاو من بني سي النبي هو متاكا لم فرقو saboda yana so ya karantar da sahabbai kaga ya nuna kenan ba a lokacin huduba bane ba wai lokacin huduba bane haka nan kurun annabi ya ce a kawo minbari saboda haka sai annabi ya hau matakala na farko akwai abin da annabi yake son mutane su sani da ya hau matakala na farko sai ya ce amin summa raqasaniya ya hau na biyu nan ma ya ce amin summa raqasalisa ya hau na uku fa kala sai ya ce amin to sai ya shiru kaga sahabbai da su ce ah to wannan kuma fa me ya kawo amin amin amin
ko dai malaika ne yake addu'a ba mu ji ba ya rasulullah sami'na ka taqulu amin salasa marrat mun ji ka ce amin sau uku dama abin da yake jira kenan don idan mutum ya tambaya akwai alamar ya mai da hankalinsa ya mayar da hankalinsa ga abin da annabi yake yi mun ji kai amin sau uku me ya faru sai annabi ya ce lamma raqaitu darajatal ula a lokacin da na hawo matakala na farkon nan ja'ani jibril malaika jibril ya zo gare ni sai ya ce shaqiya abdun adraka ramadana fansalakha minhu wa lam yughfar lahu malaika jibril ya zo ya ce min duk mutumin da watan ramadani ya shigo har watan ya fita bai samu gafaran Allah ba wannan mutumi tababbe ne fa kuntu ni kuma sai nace amin kaga annabi ya amsa mu addu'a malaika jibril kenan summa qala to sai yace shaqiya abdun adraka walidayhi aw ahaduhuma falam yudkhilahu aljanna malaika jibril yace duk mutumin da ya tarar da babansa ko maman shi ko dai mahaifiya ko mahaifi ko kuma duka Allah ya nufa ka samu zama da su suna da rai ba su mutu ba kuma kai ka girma kaga an kai lokacin da zaka rike su kenan domin idan tsofi girma ya same su to nauyinsu ya dawo kan da wannan bisa umarnin Allah imma yudrikanna ahadu imma yablughanna indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma idan aka samu girma ya samu ɗaya daga cikin iyayenka ko kuma dukansu idan aka ce indaka ina nufin kenan kai kake rike da iyayen tana yiwa kana rike da babanka da mamanka dan in sun girma ya zo ba hali kuma gajiya ta same su to kai sai ka ci gaba da kulawa da nauyinsu to ko dai ɗaya ko duka biyu annabi ya ce ka tarar da ɗayansu da rai amma duk da haka manzon Allah ya ce baka shiga aljanna ba ai malaika jibril ya faɗa sai malaika jibril ya ce wannan tababbe ne wato Allah ya tabar da shi fa kuntu ni ma sai nace amin kaga malaika jibril yayi addu'a annabi ya amsa to sun makala a ƙarshe sai malaika jibril ya ce shaqiya abdun zukirta indahu dubbawa duk musulmi da aka kira sunanka a kusa da shi walam yusalli alayka kuma bai maka salati ba wannan mutumin Allah ya tabar da shi fa kuntu ni kuma sai nace amin to kaga hadisin ta wannan lafazi kenan kamar da muka ce hadisin ya samu riwayan sahabbai da yawa saboda haka akwai wata riwaya da za ta zo da wani lafazin da ya bambanta da wannan al-Imam Muslim ya kawo riwayoyin yasa a babin ma yasa babu ragima anfu maimakon shaqiya a wannan kalma to abin lura anan abin da yasa aka ce salati ga manzon Allah ba wai ya kamata bane dole ne inda a ce salati ba dole bane malaika jibril yayi addu'an fatan tabewa ga musulmi ba kafiri ba musulmi kawai saboda an kira sunan annabi ba a masalaci ba malaika jibril ya ce Allah ka sa ya tabe in ji malaika jibril anya wannan abu a kira shi sunna a kira shi mustahabi sai kaga da maza kai kaga idan mutum yana da hankali zai gane kuma ba ma malaika jibril ba inda a ce maganar misali akwai gyara tunda shi malaika jibril malaika ne to annabi bai kyale magana ba sai da ya ce amin kaga manzon Allah yana nuna ni ma na goyi baya in aka kira sunan annabi baka mai salati ba to malaika yana cewa Allah ya tabar da rayuwarka to kaga wannan ba karamar addu'a bace domin aka ce mutum ya tabe to fa halaka ce wanda a lahira mutum makomarsa tana iya zama wuta wannan dalili yana cikin dalilai da suke nuna cewa salati ga manzon Allah dole ne ba wai ya kamata bane sannan dalili na hudu manzon Allah ya tabbatar mana inna shafa'ata tunalu bis salati alai ka'idar ka samu cetonsa sai kai salati gare shi kafin ka samu ceto
to sai kai salati ga manzon Allah wannan kaida ce akwai hadisin Abu Dardai manzon Allah yana cewa man salla alayya hina yusbihu ashran gari ya waye sai kai wa annabi salati sau 10 wa hina yumsi ashran yamma tayi kai ma annabi salati sau 10 adrakathu shafa'ati yawm alqiyama to shi wannan mutumin zai samu ceto na a ranar tashin kiyama shi yasa annabi yake cewa duk sa'ilin da aka yi kiran sallah kai salati gare shi saboda me saboda fatan ka samu ceto a ranar tashin kiyama hadisin yana sahihul jami'i sagir hadisi na 6357 kuma wannan hadisin yake nuna maka albarkan da Allah ya tila masalati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan yazo ta bayanin al-Imam al-Minawi al-Litabin Faidul Qadir yana juz'i na 6 shafin 170 yace wa fi hadha al-hadisi wa ma qablahu wa ba'dahu dalala ala sharafi hadhihi al-ibada wannan hadisi yana nuna darajar salati ga manzon Allah min tabi'i salati Allah kai kai salati sau daya Allah ya ninninka maka kai salati sau daya ga annabi Muhammad Allah ya ninninka maka wannan ladan to kaga yazo ta ba ma hadisin Abu Dardai kadai ba akwai hadisai da aka samu daga sahabbai masu yawa akwai hadisin Abu Talha al-Ansari annabi sallallahu alaihi wasallam yace innahu atani al-malaku wannan hadisin yana sahihu targhib hadisi na 1658 wata abin da ya faru Abdurrahman bin Auf yake bada labari mala'ika Jibril yazo ga annabi Muhammad ya rasulullah ala ubashiruka kana so in maka albishir manzo Allah yace ina so sai mala'ika Jibril yace inna Allah azza wa jalla yaqulu laka man salla alayka sallaitu alay duk wanda ya maka salati zan mar salati wa man sallama alayka sallamtu alay duk wanda ya maka sallama dan mai sallama to da mala'ika Jibril ya faɗi wannan ga annabi Muhammad sai manzo Allah ya faɗi yayin sujuda sai faɗi yayin sujuda Abdurrahman bin Auf shi kuma ya iso kenan Abdurrahman bin Auf yace ya rasulullah na kai wata sujuda me ya faru sai manzo Allah yace albishira kai ka ji albishirin da mala'ika Jibril ya kawo min fa sajjadtu lillahi shukran lokacin da mala'ika Jibril ya ce min idan mutum yayi salati daya to Allah tabaraka wataala zai mai salati idan kai taslimi ga manzon Allah Allah zai maka taslimi shi yasa sai manzon Allah ya fadi ya sujuda saboda godiya ga Allah subhanahu wataala akwai kamar yadda muka ce riwaya ta Abu Talha al-Ansari innahu atani al-malak shine manzon Allah yake gaya masa sahabbai mala'ika ya zo gare ni fa qala sai ce ya Muhammad inna rabbaka yaqulu mahallicinka yana cewa amma yurdika annahu la yusalli alayka ahadun illa sallaitu alayhi ashran shin idan na maka wani albishir hankalinka zai kwanta duk wanda ya maka salati sau daya zan mai sau 10 hakan ya ka yarda da hakan wala yusallimu alayka ahadun illa sallamtu alayhi ashran babu wanda zai maka sallama face na mar sallama sau 10 shin wannan ya zama albishir mai kyau ka yarda da haka sai manzo Allah ya ce bala ya rabbi na yarda wato wannan kyautar da Allah ya ma al'umar annabi dan kyauta ce yanzu idan kai wa annabi salati daya fa'idar salatin tana dawa gare ka ne ba wai annabin ne kawai kake amfanar da shi ba a'a fa'idar tana dawa gare ka saboda idan kai wa annabi daya Allah zai maka 10 idan kai wa annabi sallama daya Allah ya maka sallama sau 10 hadisin shi ma ya inganta yana sahihun nasa'i hadisi na 1282 sannan akwai riwayar Anas bin Malik manzon Allah ya ce aksiru minas salati alayya yawmal jumu'a idan aka ce ranar jumu'a tayi to ku yawaita salati gare ni inji annabi Muhammad idan aka ce maka jumu'a tayi ku yawaita salati gare ni fa innahu atani jibrilu anifan mala'ika jibril ya taho gare ni dazu dazun nan
عن ربه عز وجل فقال سيئتي من الله ياتي ما على الارض من مسلم الدنيا باب وان مسلمي يصلي عليك مره واحده وان دي مكا صلاتي سوداء الا صليت انا وملائكتي فاتي دني دا ملائكونا من صلاتي عليه عشرا idan aka samu musulmi kaga sharadin kenan ba banda kafiri musulmi yayi salati ga annabi sau daya to Allah zai mai wannan musulmin salati sau goma haka nan mala'iku da su yi mai salati sau goma shi ma hadisin Anas ya inganta yana sahihu targhib hadisi na 1662 akwai riwayar Abu Huraira man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi ashran wannan riwaya tana sahihu muslim akwai babi da al-Imam Muslim ya ware musamman babu salati ala nabiyyi babi ne da yake dauke da bayani akan salati ga annabi Muhammad shine hadisin 616 akwai riwayar Amir bin Rabi'a shi ma ya ruwaito daga manzon Allah annabi ya ce ma min muslimin babu wani musulmi salli alayya wanda zai salati gare ni illa sallaitu alayhi illa sallat alayhi al-mala'ika face mala'iku sun yi salati gare shi ma salla alayya matukar yana min salati sai annabi ya ce fal yuqillal abdu min zalika aw yuksir don haka mutum in ya ga dama ya rage salatin sa gare ni in ya ga dama ya ƙara salatin sa gare ni ko ba shakka haka ne don misali don ka daina salati ga annabi kana tsammanin annabi ya ragu ina akwai miliyoyi waɗanda suke yi wa manzon Allah salati ashe kenan ko kai masa ko kar kai masa ruwanka in kai amfaninka ne in ka ki yi kuma hasararka ce wannan riwayar ta Amir bin Rabi'a ita ma ta inganta hadisin yana sahihu Ibn Majah hadisi na 917 waɗannan dalilai guda hudu kenan dalili na biyar wanda yake nuna salati ga manzon Allah dole ne shine hadisin al-Husayn jikan manzon Allah al-Husayn bin Ali bin Abi Talib al-Husayn daga cikin jikokin annabi Muhammad ya ruwaito wannan hadisi yana daga cikin riwayoyin da yayin hadisin manzon Allah saboda a lokacin da annabi ya rasu da al-Hasan da al-Husayn suna yara kanana amma duk sun yi wayo kuma kowannen su akwai hadisin da ya ruwaito daga annabi to shi al-Husayn wannan yana daga cikin hadisai da ya ruwaito daga manzon Allah kaga da wayonsa har ma ya rike wannan hadisi annabi ya ce man zukirtu indahu duk wanda aka kira sunana a kusa da shi fa khutti as-salata alayya sai aka samu yayi kuskure bai min salati ba kutti'a tariqal janna to idan aka tashi a lahira sai yayi kuskuren hanyar gidan aljanna a kira sunan annabi a kusa da kai ba kai mai salati ba annabi ya ce to yanda kai kuskuren salati ga manzon Allah haka nan za ka yi kuskuren gidan aljanna idan an tashi a lahira Allah ka tsare mu to kaga maganar ta yi nauyi wanda shi yake nuna cewa salati ba abin wasa ba ne to amma da yawa akwai malaman da suke ganin wannan hadisin mursal ne wato akwai malaman da suke ganin al-Husayn ba kai tsaye ya ruwaito hadisin daga annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam sai dai an samu riwaya ta Ibn Abi Asim an Ibn al-Hanafiyya an samu riwayar Muhammad bin al-Imam Ali bin Abi Talib محمد بن الإمام بن أبي طالب شي أكي كرا محمد الحنفية ينا تكين جيكو كين سي منظام الله وانا ينا تكين يارن سيدنا علي كي شي محمد بن الحنفية محمد بن الحنفية أوسى دبن أما شي ما يارن سيدنا علي ني كما شي يكي بين باين الحسن دار حسين سوى داك ببني ياما في لزمتر سيدنا علي ya filzimtar sayyiduna ali akan al-hasan da al-husayn dan uwansu ne amma shi mahaifiyarsa wata baiwa ce da aka samu daga ayakin da aka tafi al-yamama shi yasa ake kiran shi da sunanta muhammad bin al-hanafiyya sunanta kenan
wannan ya faru zamanin sayyidina Abu Bakar ainihin sunan matan Khawla bintu Ja'far al-Hanafiyya to sai ana cire Khawla bintu Ja'far sai ana kiranta al-Hanafiyya kawai akwai riwaya da aka samu ta hanyar Muhammad bin Ali bin Abi Talib ya ruwaito daga babansa to kaga wannan hadisi ya zama marfu'un kenan ida sayyidina Ali babu shakka sahabin manzon Allah ne to a wannan riwayar manzon Allah yace man zukirtu indahu wanda aka ambaci sunana a kusa da shi fa nasiya salata alayya yamanta yayi min salati khati'a tariq aljannati yawm alqiyama zai yi kuskuren hanyar aljanna a ranar tashin kiyama wannan hadisi yana sahihu targhib hadisi na 1681 saboda haka yasa duk sa'ilin da aka kira annabi kai mai salati duk sa'ilin da kaji an kira sunan manzon Allah kar kai shiru kai kokari kai salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan salatin yinsa shine mafi dacewa akan yin shiru me dalili saboda annabi yace idan kana kuskuren salatin to zaka yi kuskuren gidan aljanna hanyar aljanna za ta bace maka saboda baka samun hanyar aljanna ta sai ta bayanin manzon Allah sannan dalili na shida dalilai guda bakwai nake so in faɗa a gurguje waɗanda suke nuna salati ga annabi dole ne dalili na shida shine hadisin Husayn bin Ali bin Abi Talib haka da har yanzu jikan manzon Allah ya kudu kala rasulullah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal bakhila marowaci man zukirtu indahu shine wanda aka kira sunana a kusa da shi falam yusalli alai amma bai min salati ba kaga rowa ai ba za a kamanta shi da abu mai sauki ba rowa babban laifi ne idan aka yi misalin mutum da marowaci kaga misalin bai yi kyau ba saboda duk misalai da Allah yake kawo a cikin alqur'ani da marowata to zaka samu ko dai munafiki ko kafiri ne in dai a cikin alqur'ani to sai gashi manzon Allah ya yi misalin mutumin da aka kira sunan annabi a kusa da shi bai yi salati ga manzon Allah ba annabi ya ce marowaci ne kaga annabi ya kamanta shi da siffar munafikai ko ko siffa ta kafirci hadisin yana sahihun nasa'i yana sahihu targhib hadisi na 1683 kuma akwai riwaya ma da ta zo kai tsaye daga sayyiduna Ali bin Abi Talib wannan riwayar yaron sayyiduna Ali shine al-Husayn bin Ali akwai riwayar baban sai dalili na bakwai wanda shine na karshe hadisin Abu Zarrin al-Kifari shi ma yana magana game da rowa Abu Zarrin al-Kifari yace kharajtu zata yawmin wata rana na bar gida fa ataitu nabiyyan na taho ga annabi fa qala sai annabi yace min ala ukhbirukum bi abkhalin nasi kuna so in baku labarin wanda yafi kowa rowa kaga wannan ya bambanta da wancan riwaya ta Al-Husayn bin Ali wanda yafi kowa rowa manzon Allah yace sahabbai suka ce bala ya rasulullah kala sai yace man zukirtu indahu an kira sunana a kusa da shi falam yusalli alayya bai min salati ba fadhalika abkhalun nas wannan yafi kowa rowa a cikin mutane shi ma hadisin ya inganta duk waɗannan hadisan ingantattu ne yana sahihu targhib hadisi na 1684 don haka babu shakka akwai dalilai daban-daban saboda kai sa malami suka rubuta littafi don magana akan salati ga annabi ba karamin magana bace musamman aka rubuta littafai akan salati ga manzon Allah mu daure mu dage mu ga cewar wannan bai kubuce mana ba wata dama ce mai girma salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibada ce daga cikin nau'ukan ibada masu albarka wanda falalanta ya fi karfin a kirga a rana guda saboda yawan hadisai da aka samu daga manzon Allah ka ɗauka salati ga annabi dole ne ya fi maka sauƙi akan ka ɗauka ba dole ba ne duk da cewar mun ƙarfafa akan dole ne waɗancan malamai kamar al-Imamu Malik da al-Imamu Abu Hanifa suna da hujjojinsu waɗanda suke nuna cewa salati ga manzon Allah ba dole ba ne shi yasa suke cewa ko da ba a yi shi a sallah ba wannan ba laifi ba ne
amma Imam Shafi'i yana cewa ka dauka dole shi yafi ma babu shakka domin an samu kalmomi da kuma dalilai da yawa waɗanda suke nuna cewa salatin nan ba wai sunna bace dole ne ya kamata musulmi duk sa'ilin da aka kira manzon Allah yayi salati kuma ka yawaita salati ga manzon Allah musamman idan aka ce ana sallah to kada ka bari a ce wannan damar ta kubuce ma اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا وجعله الوارث منا وجعل سأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك